Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Insha Allah a yau bidiyon zan nuna muku sanarwar da ma'aikatar kiwon lafiyar jama'a ta Nijar ta yi akan AstraZeneca, wato rigakafin COVID-19. Kafin mu wuce cikin bidiyon, dan uwa na ƙara tunatar da kai don wannan shine farkon ziyartar ka channel dina, ka taimaka ka danna mana kalmar abone ko kuma in ce kalmar subscribe da English. Ta haka ne za ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora, kuma za ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Bara mu jira har ka danna mana. Yawwa, muna godiya sosai da danna mana kalmar abone. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. A wani bangare na yakar COVID-19 a Nijar, mutane da yawa da suka sami allurar rigakafin AstraZeneca har yanzu suna jiran kashi na biyu. Don haka, ministan kiwon lafiyar jama'a, yawan jama'a da al'amuran jama'a yana fatan sake tabbatar da alƙaluman da Nijar za ta karɓa a rabin watan Agusta na shekarar 2021 allurar AstraZeneca. Nan da nan za a sanya waɗannan alluran rigakafin a cibiyoyin kiwon lafiya don gudanar da kashi na biyu ga waɗanda suka ci gajiyar. Dole ne a ce har yanzu muna cikin wa'adin, saboda ana iya gudanar da kashi na biyu na AstraZeneca tsakanin makonni 8 zuwa 12. Duka nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na yau. Don kuna so ku ci gaba da samun labaran Nijar da kewayenta, ku danna mana kalmar abu ne, kuma idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana kalmar like domin bidiyon ya je ga wasu 'yan uwa.